wallahi fati kina ji ko wallahi yanzu a makaranta duk abin da ake ina haddacewa kuma da ta Allah ne zaki ji yanzu kamar misali kin ga jiya da ake mana duka abubuwan da ake mana din haddace Allah wallahi kin ga a civic education malamin ya mana executive legislative judiciary kowanne din na haddace su zan iya bawo ya sani dakata ko me na gaya ma ban ce ka harce min sani ba yau wani sani na ruwa ni ba suna na yanzu abin da ake hankali mun kanmu sai mun ce wani sabo yadda ake faɗa a waje to kai duk jama'a da haka suka sani ni ba wani sani ni ba suna na kalli kanka fa kamar ya gayu ne gayu kamar mana ko kai dan baka waye ba kai haka zaka zauna haka zan zauna haka zaka zauna ai in dai karatu wayewa ce ni ba zan waye ba kuta mu ka ce ba mu da shi mu gayu kawai kai gayu alaji ƙara ce mun to ko sallah fa bake ba sallah karfe nawa yanzu lokaci kusan 11 na abu sai an jima ko an sa ta amala ko ka yi son ne fara kiran wancan alo dan marwaya kana shago ne yawwa yanzu zan ƙara su bari in ƙara su yawwa na gode dan marwaya amma gaskiya ya isa na abin da kake bai kamata ba. Ke ma sanin zaki ce? Ke ma sanin zaki ce? Ba na fuskanci ba ko kuma ku da kunya ko dan kun ga ina saka muku fuska. A wai zo faɗa gaskiya rashin kunya ce. Wannan ba gaskiya ba ce kawai ni suna na Starboy kawai Starboy in dai ba ku ce Starboy ko ku shi. Kawai a shi. Kawai Shikenan Allah ya shirye ka. Duniya ce. Kin ga abin da nake gani ko? Wallahi irin rayuwar da ya ɗauka kenan rannan na dawo daga makaranta ran da nasu mana gurashin nan na tsallako daga titi ina 200 take na san bai da ko sisi a lokacin amma ya tsare wata wai kin ga a yanzu baban ya ba sama da miliyan 100 baya in ne je siyasa wai sai dare yayi zai nan na ofe shigo gida fa ina ganin sa ne rinka rara ta kada in mai magana Allah ya shirye shi amma shi ne kawai abin da za mu ci in dai karatu ba za mu dina ba sai dai ya ce mana ɗan kauye kai wutun ɗaza aikin da baka yanzu ba gama ba Allah ka sauri ba na son yana ka son yana mawakata ne da su cika mun kuɗi su da bini tun ɗaza ina sha ka sauri gama aiki ka gama baka gama Allah ka sauri kaji in jima zuwa 12 Allah ka je bin wancan matar ka mu abinci wani haka kenan ni ɗazu kun kare min allura isa nace ba na so wani dinga hawa min keke duwun wata ana kuna da matsala ba kwa jin magana wallahi ga ba alluran nan fa ana ka so min wata in godan je ka so min wata nan ba allura ma nawa 18 ko 18 ne je ka so
ka ai yara ba sa jin magana ka ce wa yaro faɗa wai ba zai ka Salamu alaikum. Starboy ya garin ne. Normal wallahi. Aikin alhamdulillah. Gaskiya ne ka watsar da mu ka samu. Ai kabari kawai dan mara. Gari ne yayi zafi nake gaya ma. Ya garin ne. Wallahi ka kwana biyu ka canja. Alhamdulillah wallahi. Da ka kira ni nan ce ma zan shigo ban shigo. Ai kai gaba ki dai baka da mutunci. Duk ka watsar da mutane ka samu. Ai kabari kawai dan mara. Gari ne yayi zafi nake gaya ma. Allah wallahi gari yayi zafi nake gaya ma. Inda ka kira ni nan na ce ma zan zo kuma kaga sai yau. Tun ranar da ka kira ni kayan da ka gansa nan ba tun da na fito da su ban mai da su ba. Ai sai an kaɗe nake gaya ma. Amma ba kayan nan ka gane? Kayan nan gaskiya masu zafi ne. Haka alama gaskiya. Kawai buga za ka kwashe amma da Allah ka kula da kayan mutane ka san yaran yanzu ba su da hankali ne za su da mun da hankali a shagon nan. Gaskiya ne baka da matsala da ni ai. Kawai kawo salar kawai. Za mu bayar. Kawai salar za ka kawo. Yanzu dai ga wannan ne dan maraba. Kai ka sani da kai ba matsala. Ka san ba nake wani abu. Ba ni da matsala da kai ai kai ka sani. Ba na son da wannan haka ba ta yi. Yanzu dai kawai dai duk sanda muka da ai za mu gama. Dubu za ka bayar. To shikenan dai ka fara dafewa wannan. Fara dafi wannan. Kafin wannan ba ina so na gaya maka wani abu ka gani? Da Allah ka kai ta layin nan ni irin daidai gandun nan sabuwar gandu. Ka kai ta na haka. Ai wannan muna ta dorayi ai. Muna ta dorayi ai. Muna ta wajen safar lake. Yawwa. Ai ina yanka isa nake yanka wannan kai harkar nan ta yi fa. Amma ka gani dubin nan zaka bayar fa. Yanzu ne ka fara dai lafiya wannan din. Ga kayan nan. Fara lafiya wannan din. To shikenan ba da mu. Kada matsala da ni. Amma ka kula ba. Ka dan samu leda Allah. Akwai Musa yi ai. Akwai leda anan. Nasa ba na son yaran su fara sa ido. Isa ma na kori yaran nan. Ba na so su gane harkar da ake. Ka gani? Shikenan. Starboy. Harkar nan ta yi ba komai. Nagode. yanzu sani abin nasu ya shaka kalli fa yanzu in muka rasa botikin to ni za mu amfani da shi. Ruwa na ni. Wai ba ku jin maganar da nake gaya muku ne? Yanzu to ku ku ji abin da na gaya muku ko? Ban ce ku ƙara faɗa sunan nan ba. Ke ba kiya jin magana ko? dole sai Starboy ko? Kawai in ba za a ce Starboy ba kawai ai shiru mana ai ba dole bane. To kawai ai shiru in ba za a ce Starboy ba. Mai daɗi me ka kawo mana kuma yau? Ina ruwanka? A na sani ko dama wallahi kaga shayin ma ko biredi ba mu siya ba. Haka muka kukurba za mu tafi makarantar. Aran kaya. Ka gani ko? Ya saba. Ina ruwanka? Ba ni na ga iya ba. Shikenan kai Ya ka ruwanka? iya. Rayu ne kai ka zauna a haka. Kai ba ka da abin naka. Okay. Haka za ka zauna. Haka za ka zauna. Okay, na yadda ni a haka zan zauna. Karatu ma ko ba karatu ba tsarin sa kawai ne. Ya naga kana da wuri haka. Takardar kora ce fa. Wallahi na shiga da yanzu da safe na ga yusuf na raga sai ya yi mutu da ya dakatar da mu da aiki a kwanzala. Haka kawai ba komai aka ce an dakatar da ku. Wallahi. To Allah ya sa ka shi ne ba kare mu je in baka ruwa ka sha. Ayya, zo mana.
nono ce aba sunan mutunci saura ɗaya ɗaya ta rage ɗaya ta rage haga wannan cinta da tsokali ba zai ba ta hannu kawai kawo kudin ma Guna, ta ina ka fito? Ko guna. Maryam. Na'am. Ganin zuwa breakfast nake haɗawa. Oke, ke sauri yana so mutum da wuri. Kin tashi da wuri? Na tashi mana mai gida na. Ake yi breakfast. Na haɗa maka. Irin wannan yake. Tun ma haɗa maka ruwa zan haɗawa. Okay. Me je mu yi magana da Hajiya. Ta ce nan da kwana biyu za ta ina murna Allah ya kawo su lafiya. Ka san ta daɗe ba ta zo ba? Wallahi ta jima. To mai gida na tambaye ka. Ina jin. Ya zancen dakatar da aka yi da ku a office. Okay, sun ce a sani don wuri. Amma muna nan muna jira. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Okay. Ka shi ke mun ruwa sai ta wuce. Mai gida na. Fisa bawo Allah ai bai kamata ba wannan bai kamata a ci wannan kuɗi da ba naka ba halalin wani ne ba. A to da ba halalin na ba amma halalin ɗan uwana ne. Al-Muslim akul Muslim haka faɗa mana hadisi ya ne. Wannan kuma yanzu ku ina jin zai ku san da ya ne.